Momi Gombe. Karamba. Momi Gombe. Ya za ka bar ni a nan kusan awa ɗaya? Ina ta kiran ka a waya kana gani baka ɗauka. Sai dai ki haƙuri, na tafka babbar asara. Asara? Duk wanda ya ji abin da ya same ni sai ya tausaya mu. Allah dai ya sa ba ta kuɗi ba ce. Na gama tara kuɗina zan yi intabiyu da Sharuka miliyan 30. Wani ya sace. Miliyan 30? Miliyan 30. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu na bar wa Allah komai. Alhaji ba maganan fa wannan nake. Maganar me kenan? Maganan kuɗin da kace zaka bani Alhaji. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Alhaji ka san halin da nake ciki na kira ka a waya na ce maka ina son kuɗin nan. Bukatar kuɗin nan fa nake yi yasa fa na kira ka a waya fa. Kanki ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Oh to shikenan ba za ka biya ba za ka bani ba tunda ka ce ba za ka bani ba. To bari in kira me bani.